shehu ka bani security na karasa aikin babu cin zarafi in yi shi da himmati dan tsarkin ruhin annabin da ya ciccike dukkan haibati cif da cif din Allah dab da dab da kunna sheduna suke salatul fati gwargwadon fana'in Allahu da Ahmadu salatul fati gwargwadon baka'in Allah a Muhammadu salatul fati gwargwadon shakuwar Allah a Majadu su wanzu cikin hasken da tun babu kuma ya kushe iske na gidan annabta sai da mabaruka na da zo miki ta saman duka girma ke kadai ce akan karagarki a bar miki ko Mahamudu dan kwana ji ma'aiki umma ya ce miki umma shirafa salamini dan rasulallah tuba nake ganin ku ake tina bara ma gibiri ma ado da ma'arifa fituwa tuwal barakatu shehu na yar wasu fa a cikin sufa sirrin kafshewa razumi ya tonewa kuma zai rufa san Kano maula ya sunusu masu wudil tafiyar kaci miki sharif kamisa gagi ga yan gali kashe ni a barhama abu maula ya halifa an ta mu kara zuwa mi sallama gurin sultanul arifi na salanta taho mu jira sama mun sha daga goran shehana Mustapha har yau ma ya biki kulatu buranan ku sani kan wannan na tsaya sai da nayi takiki na rubuta dalilai na yau zafiya nan na fara gashi zan karashe aikin da na bibiya a takaice kawai duk wanda ta yi masa zafi mu fa da shi muke aduwai babu abun faɗi kan shehu suna ta kururuwa sai yarfa da kaje karerai amma mun toshe kunnuwa komai aka kwaso sai a ce yan fara ba ma damuwa idan mafaɗi wawa yake to shi mai jin kuma ya yake dan muna san shehu hakikatan wasu ke zakin mu da tsangwama in karate surar shehu ma wasu sai su tare ka da rigima an halatta jinanan arfai ba baki dangin barhama rukunan musulunci mun rike amma sun ce shirka muke mun tsarkake Allah mun sani babu komai sai shi kayyum wajibai sunnoni muke neman yardar alhakan dan cancantar sama mallaki ba fa da lada ba tunaman mun sani wasu da lada suke kuma wai bayin Allah suke yau ma alastu bi rabbikum halalar Mahamudu muka sani babu shi sai shi ainihinsa shi ai alakar ba wani mai sani kaunarsa da tsantsar na nika waninsa da ɗai ba mati ne ba kadarinsa ba mun sani komai da gashi yayi iskar ma kaunar annabi samsam ba mai iya cin mana har kul'a tasirul usul shau ne ya faɗi ya tuna mana cikin baitinsa na 19 zuwa 20 na ga magana kamo mu a soyayya da yin hidima ka san ƙarya sirri sa'adatin tarihi ne mu karanta abin da yake faɗi kasar ruhi ne ke rubutu harshen kudura ya faɗi mai sanya dishewa annabi ga manasik ahlul widadi ga sirrin kalbi da salwatu ku biyo na asan kira nake rabo tasirin usuli mu bude za mu ga al'adab hikima da zalaka ga gwanin tar harshe har da zubin adab nahu da balaga zarbu bai da sa'a koda a cikin arab kowa ya san in har ya zo fararen sara bai sirri ko sa'ati sarrafi cikinsa bayani ya tike irfana'i ya kare cikinsa ina kuma shi shehun yake in soyayya ta yi tumbuɗi sun fama canzawa take in buwayar ruhi ta yawa a cikin asalin da fata ake shauka isa hujja gundukan wanda ke haɗa taron maulidi sai da kai aka koya har da alfahari wannan sai na faɗi a karanto tarihin ma'aiki akwai abu ya ti daɗi a karanto fainil amadi haihuwar gatan mutuni nake ya karata bagage shi kadai hakika da shari'a ya haɗe uzirin sama aiki banda shi komai ya taho masa zai gaɗe kullum harshen sai na alaihi salatin laba gargaɗe assalamu alaika ya hayatul arwa shehu faɗi yake gausul abarari sahibul aukati ina sara maka kai kace ai hutun maulidi arabiul awwal an haka ya zama tsarin dokar kasar a cikin ladabi suka yi maka shugabanni na sara maka su sarakai ko hidima suke an kasa sanin ka a zahiri wai su buyanka suke hari baki rijiya aka yawa duka makafi wasa su bari linzami kun san ya fi ƙarfin bakin kaza sau ɗari idan kunne ya ji gargaɗi kun sani faski tsira yake muna san shehu saboda ya so ma'aiki ruha
ruhan jasadan. Muna bin shehu saboda ya bu ma'aiki abadan da'iman. Muna kuma girmama shehu domin shi ne tsani sarmadan. Tafiya ba shehu fita muke domin karshen taɓata aiki. Sunan mu masoya annabi an bayar gaske ta barhama. Barkatar bin shak Ahmad Tijjani na karshen katama. Mun yi tarbiyya mun dunkule a ɗaya ba ma yin gardama. Nasuwar zati sai da gurur masana Allah duba nake. Kudubul akabar ya bar zai la'aifi na ina kuma sallama. Sahibul asma'i diski mai rabida mai babbar asima. Himmatul ashiyaki da kai maza je kullum ke tashi sama. Ka nika ka duka ka saka mana baki kawai tauna miji. Da an ce barama an tike, da an ce shehu tsuma muke. In dai ba shehu fita muke, inda duk ba gausu gudu muke. Da an taba shehu fushi muke, da an ja mai raddi muke. Duk abin da muke so yayi mana, nafsu kira ya wanke mana. Nisan tafiya ya rage mana, dajin halara ya wuce mana. Da fai jalabi ya raba mana, an binne ya tone mana. An rufe shi ya buɗe mana, an hana shi ya ta raba mana. Halil faida ga albishir, kar mu zauna tare da asharar. Komai ne lambar sifar, mu tare a tabi mai zikir. Mu wake shehu cikin shi'ir, mu tattafawa barhama. Daga hannun mu sama, mu sarawa shak barhama. Kar mu ga kauta san barhama, mu ambaci shak Ibrahima. Kar mu waiga komai tsangwama, duk ya mu ne dai a sama. Da himmar shehu da azama, daga inyas mu dai mun gama. Illa bi karuyin asima, komai mun ba shak barhama. Zuciyar mu tana son barhama, harshen mu da zancen barhama. Kirjin mu da surar barhama, a gidan mu da hoton barhama. Wayata zaka ga barhama, wallpaper shine a sama. Sikirin sai bana barhama, kan TV na shak barhama. Status dina barhama, topic dina duka barhama. Sarrafin mu gaba ɗaya barhama, biyun muziriya al'umma. Na zauta kaunar barhama, role model dina barhama. My mentor shine barhama, shiga da fita ta barhama. Zirga ta barhama, kai kawo nama barhama. Ibraheem ne mai tambura, kun san na in yes batira. Rijalil itki ina bara, da fa'in kuku ƙara yin jira. Ki da so ɗaya ne ba fariya, masoya si maka diniya. Makiya ko si maka dariya, burin wasu si maka tambaya. Makiya in yes ƙarya kuke, dukkanin ku asarar kuke. A shararai taɓaɓɓu kuke, mun kiri birgar nassi yake. Shi makaho aibin ɗin yake, Majazubi mai wauta yake. Da wancan mummunan nake, da mai gashin baki nake. Da ɗan tawayen can nake, da ɗan nanayen can nake. Da mai ihu da ashar nake, su sun san kansu da su nake. In dai ka tsargu da kai nake, duk wanda ya tsargu da shi nake.